ku yi subscribe din Arewa 24 TV kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun daura. Kar ka kuskura ka yi aboki da mai yanke zumunta, ba abokin tafiyar ka bane, ba abokin hudar ka bane. Mala'ikun rahama ba sa zuwa wajen mai yanke zumunta, shi yasa mai yanke zumunta in ya zo mutuwa zai ga bala'i. Don mala'ikan mutuwa ba shi kadai yake zuwa ya karbi rai ba, sai ya ɗebo bataliya ta mala'iku, ko ya ɗebo bataliya ta mala'iku na rahama, ko ya ɗebo bataliya ta mala'ikun azaba, amma dai ba zai zo shi kadai ba, tare da mala'iku yake zuwa. A suratul an'ami, hatta idza jaa ahaduhumul mautu توفته رسلنا وهم لا يفرطون. إذا جاء أحدهم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Lokacin da mutuwa ta zo za ta ɗauki ɗaya daga cikin ku, Allah ya ce tawaffatu rusuluna, bataliya tawaga ta mala'iku ne za ta karɓi ran shi.